tuɓe rawanin wani matashi daga sarautar gargajiya saboda goyon bayan zanga-zanga a Najeriya. Hakimin karamar hukumar Boso da ke jihar Neja, Musa Dan Malam ya tuɓe rawanin wani matashi mai fafutuka mai suna Abdullahi Isa daga sarautar gargajiya a matsayin sarkin matasan Boso. A cewar hakimin, ya tuba rawanin matashin ne saboda ya goyi bayan gudanar da zanga-zangar yunwa da kuncin rayuwa da ake shirin yi a faɗin Najeriya. Jaridar Daily Nigerian ta rawaito cewa yankin yana cikin masarautar jihar Minna, kuma an rawaito cewa shugaban matasan ya rasa wannan matsayi nasa ne sakamakon fitowa fili da ya goyi bayan zanga-zangar da aka shirya za a fara a ranar 1 ga watan Agusta na wannan shekarar. Sai dai a wata wasiƙar da aka aike wa matashin mai ɗauke da kwanan wata 28 ga watan Yuli 2024, sarkin ya buƙaci da ya daina bayyana kansa a matsayin shugaban matasan Boso. A cewar sanarwar, na rubuto maka ne don sanar da kai cewa na kore ka daga mukamin shugaban matasan Boso daga 28 ga watan Yuni na shekara 2024. Kada ka sake kiran kanka a matsayin shugaban matasan Boso. Ina fatan za ka yi amfani da wannan bayanin da aka baka, in ji wasiƙar da sarkin ya aike wa matashin. Hakimin ya karkare da cewa al'umma ba za su amince da duk wani abu da zai lalata zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Neja ba. Don haka mun kore ka, a cewar sanarwar.